annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Duk lamari na kan kawo Allahu Khaliku dan baiwa. Duk lamari na kan kawo Allahu Wahidu dan baiwa. Sarkin da ya yi halittu ‘yan ruwa har na kan tudu dan baiwa. Battara in zubo begen manzo Muhammadu dan baiwa. Wutar da kai mani tuntuni ya Allah ka kara yi mun maimai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Bayan salati gurin manzo har alihi nasa dan baiwa. Yau na fito da ruwan bege zan zazzaga masa dan baiwa. Zan ambato darajojin nan da ilahu yayi masa dan baiwa. Na tabbata duka mai matsayi muku tare ne a gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Ya ɗan uwa kada kunne dan in bayyana maka dan baiwa. Girman da rabu yayi wa biyayye da mai maka dan baiwa. Ko dai da alkadari na saya fi gaban fadar baka dan baiwa. Wallahi ba masanin matsayin manzo da Khaliku yayyo mai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Wallahi ba masanin matsayin manzan mu Khaliku dan baiwa. Duk duniya in banda gwani Allahu Khaliku dan baiwa. Duk bincike ulama da sun yi cikin da fa'iku sun kasa gane iya makurar matsayin da Khaliku yayyo mai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Duk anbiya da mursalan da ilahu ya yi musu dan baiwa. Girma suna sana almuktari yana gaba nasu dan baiwa. Daga martabar manzan Allah aka tsakura musu dan baiwa. Haskensa ne aka ɗebo har aka bai su tankwa da ɗan jimmai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Wallahi duk makiyin manzo shi za ya hallaka dan baiwa. Giwa tana a gaban kura balle su karnuka dan baiwa. Wa zai kashe fitilar da ilahu ya so ta halkaka dan baiwa. Sanda ka yi nufin rage hasken sai ilahu ya karo mai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Duk duniya in banda Rasulullahi Ahmadu dan baiwa. Wa an ka baiwa sunayen Allahu Wahidu dan baiwa. Shine Ra'ufu Rahimu Maulana Muhammadu dan baiwa. Mun isar sa gurin Allah sunan sama aka sanyo mai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Domin sa an kai duniya da abin ciki na ta dan baiwa. Duk ɗaukaka a gurin manzan Allah ta tabbata dan baiwa. Ko wagga tauyewar matsayi nasa shi ya karkata dan baiwa. Shi kamili yake annabi ba ta waya gare shi fagen komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai.
komai. Manzanmu ne aka bai ceto ranar kiyamatu dan baiwa, ranar da har mursalai ke jin tsoron azabatu dan baiwa. Shi kan makamul mahmudi yake dan aminatu dan baiwa. Tutar liwa'ul hamdi ta'ala zai umarci a miƙo mai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai. Mun kama annabi kamkam dan matsayinsa ya fi gaban komai.